kai haƙuri Haidar. Wataƙila Allah ne ya dubi zuciyar, ya dubi sanda kake mu. Wataƙila ka fi zama alkhairi a gare ni fiye da yayin Lukman. Yanzu Alhaji dan gaske nan ka zo nema ɗanka Aliyu aure? A'a, Aliyu dai ya zo da kanshi ya nemi auren shi ana. Kuma ka san ni duk abin da ɗana yake so nake yi. Aliyu ya fi ƙarfin gidan nan. Yanzu duk manyan gidaje irin namu, Aliyu ya tsallake ya zo nan neman aure. Kaga dai haka Allah ya yi wannan al'amari. Ba yadda za a yi. Yawwa gashi nan ma. Bismillah. Alhaji? Yawa sanni fa. Maraban kula ne. Yawa. Ya gajiya. Lafiya lau. Madalla. To gashi mun zo. Sannan ku da zuwa. To bismillah ku. Alhaji ya hakuri fa. Ga hankali. Ba damuwa. Na Lagos. Zo siyo min fiyo wata da Allah na yi baki. Rukayya. Wai me na tare miki ne? Me yasa da kika canja ba kamar yadda kike bar Rukayya? Yanzu kina gani cewa wancan ya fi ni cancanta kenan Rukayya saboda Allah fa Rukayya. Da kuɗi. Yau me kuɗi me abin duniya Rukayya? Kaga Lukman, Luk ya isa haka. Ai ga Sumayyan nan a zaune. Me yasa ita ba za ka yi mata korafi ba? Sumayya fa ta san da zaman ka. Ita ya kamata ta kira ka a waya ta faɗa maka za mu dawo ba ni ba. Sumayya, ina so zan baki zaɓi. Kuma kina da damar da zaki zaɓi abin da kike so. To, tsakanin ni da Rabi'u wa kika zaɓa? Ma duka ina son ku. Son uwa da uba nake mu. Kakki ƙaris kiransa uba. Ba na so, domin duk lokacin da kika kira shi uba, ji nake zuciyata tana tafasa tana mun suya. Umma, ko ba shi bane mahaifina? Tashi ka je, ka yi abin da ya nema. This is serious.